Assalamu alaikum warahmatullah. Yau za mu yi muku bayani akan wani ɓoyayyen sirri na WhatsApp. Yanda idan ka ɗora a status ɗinka zai kai kusan kimanin minti 5, ka san akwai wani status ɗinka idan ka ɗora bidiyonka ba zai kai ƙarshen yanda kake so ba. Wani za ka raba shi, wani dole sai ka raba shi kaman kashi 2 ko 3 ko 4 kaman haka idan kana buƙatan abin da kake so a gani in sha Allah. So yanzu za mu kawo muku wata hanya mafi sauƙi da za ka je ka ɗora status ɗinka, za a ga bidiyonka kimanin tsawon minti 5 za a kalla. Wannan idan shi ne zuwanka na farko a wannan tasha tamu mai suna Elbasho TV, don Allah muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka danna ƙararrawa, ka yi liking, ka yi sharing kuma ka yi comment in sha Allah. Za mu je akan aikin. Za ka zo akan WhatsApp ɗinka kaman haka. Za ka danna WhatsApp ɗinka kamar haka. Idan ka zo za ta kawo ka cikin WhatsApp ɗin naka kaman haka. Idan ka zo a WhatsApp ɗinka za ka danna nan inda ka ga an yi chatting ɗin nan, za ta kawo ka nan. Idan ta kawo ka wannan gurin za ka zo a nan inda ka ga an yi chatting ɗin nan, za ka zo ka danna shi kaman haka. Idan ka zo ka danna shi kaman haka za ta kawo ka a nan gurin. Idan ta kawo ka a nan gurin za ka zo a nan inda ka ga an yi chatting ɗin nan kaman haka. Za ka zo ka danna shi kaman haka. Idan ka danna shi kaman haka za ta kawo ka a wannan gurin. Za ta kawo ka a wannan gurin kaman haka za ka zo a nan. Za ka zo nan inda ka ga an yi chatting ɗin nan za ka ga an rubuta status ɗin nan. A nan za ka zo ka danna shi kaman haka. Idan ka danna shi kaman haka za ta kawo ka a nan gurin. Idan ta kawo ka a wannan gurin za ka jawo shi haka, za ka jawo shi, kaman haka. Za ka zo a nan za ka ga inda aka rubuta minti 5 a nan status, kaman a nan inda aka yi sorry. A nan inda ka ga an yi chatting ɗin nan, za ka ga can sun rubuta minti 5 status a nan in sha Allah. Haka za ka ga dukan ƙarin bayani a nan. Za ka zo a nan za ka zo ka ga a wurin nan yana kaman a nan yana rufe. Kaman idan ka zo a nan ta nuna maka a nan, za ka zo a nan tunda shi ma a nan namu mun buɗe shi yana cikin aiki. To sakamakon yanda za mu yi muku bayani ku fahimci abin da muke nufi, to sai muka rufe shi domin mu faro bi daki-daki da dalla-dalla kaman yadda ya kamata, kaman yanda za ku gane yanda abubuwan yake tafiya. Za ka zo sai ka danna a nan. Idan ka danna a nan ka ga yanzu ka buɗe shi. To in sha Allahu za ka je a WhatsApp ɗinka za ka ɗora status, zai kai ka har tsawon minti 5 kana amfani da shi in sha Allah. Muna roƙonku wannan idan shi ne zuwanku na farko a wannan tashan, ku danna subscribing, ku danna ƙararrawa. Wannan shi ne zai bamu daman kawo muku sabon ayyukanmu in sha Allahu. Mun gode.